da mama na Allah bi matakinta Allah ya duk wanda ya kashe mama na sai ya mutu wa wulakanci dan Allah ki hakuri mana addu'a ne kawai yawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a masu bibiyan mu yau labarin da muka kawo muku kamar da kuka ga wannan yarinya tana kuka ba kukan wani abu ne take ba kukan ne yayanta ne yana zama kamar yan uwa ya samu mamasu tana sallah ko ya samu taɓarya ya ishi kawai ya zabga ma baiwa Allah nan sai da ta mutu. To na san za ku so ku ji ya labarin yake da ni da ku bari mu je mu bi labarin yadda muka zanta da yan uwa da wasu daga cikin yaya. Allah mahaifiyata ne ina da marayu tana tausayin su tana san mu tana kaunar mu mahaifiyar mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kwanan ta uku ta dawo daga tafiya wayo ban zo na ganta ba aka zo aka kashe mu ita na ce zan zo ta ce Halima zan zo saboda kuna ba ta harbe ki in zo in gashe ki a gida kai la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa alaihi wa sallam dan Allah ku tausaya mun Halima tausaya mun tausaya mun Halima Allah tausaya mun Allah ba ya halice ta ya bi masa ya bi ta san shi ba da ya halice wanda ya kashe ya kashe shi da ya halice ya ce mu ya addu'a ba za mu yi masa Allah ba ya bi musamman fiye da kan amma ya ce ka yi addu'a ko ba haka ba ya ce na ce mata ta rika mata addu'a Allah ya bi ki san ta fa kuma na ga musu cewa za ta wuce wannan rana. Abin da ya faru baiwa Allah nan tana sallah wannan bawan Allah ya dauki taɓarya da ake daka da shi kaninmu dadi ola da ake magana a ɗa ne yake a wurinta amma da maman shi dadin da ita wannan baya da maman ita wannan wanda Allah ya mata rasuwa kishiyoyi ne mijinsu guda. Wallahi to muna wajen saukan alkur'ani mai girma aka kira mu gafa abin da ke faruwa da mamanmu muka baro wannan guri muka rugo da gudu mu zo mu ga abin da ke faruwa aka zo aka ciccibe ta zuwa asibiti. Unfortunately mun ɗauki mama za a tafi asibiti to tun a nan gida muka ga alaman da rai yayi halin shi sai muka duba muka gani muka ce to dama mun yi niyyar tafiya asibiti kuma gashi yanzu ga dai Allah ya riga ya karba abin shi. Tabbas kishiyar mahaifiyar shi ce ita wannan a gaskiya fi sabilillahi kasan yanayin zamantakewa in ana zama a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana akan cewa duk lokacin da muka zauna aka ce almusulmi ne aku musulmi dan uwan musulmi ne ta ya kasance mu mun san da haka kuma wannan annabi ne ya gaya mana wannan to amma sai ya kasance idan aka ce wannan ba ɗakin ku ɗaya ba sai a dinga samun matsaloli a koda wani lokaci wannan yana jin haushin wannan yana jin haushin wannan amma a cikin nukurkuce fa ba a fitowa da shi fili yanzu halin da ake ciki dai mama dai already Allah ya riga ya karɓe ta rasu wanda kuma ake zargi already dama akwai ainihin mai gidanmu da isa DSP Armayau shine ainihin P&G na nan Nariya kuma already wannan bawan Allah sun riga sun dauke shi yana nan for their own custody a hannunsu yana hannun hukumar yan sanda a yanzu nan presently na nan Nariya division yana shaye-shaye tabbas yana shaye-shaye. Dadi Olade ina ganin kamar zai kai shekara 30 ko da ɗaya ko da biyu haka. Amaryar ne aka kashe ba uwar gidan ba. Ya'yanta nawa yanzu? Amaryar. A takaice akwai Umaru, akwai Hassana, akwai Hassan, akwai Halima. Da me ya kashe ta? Da taɓarya. Kai duniya ne ina zaki da mu in dai irin wannan abubuwan yana faruwa to sai dai mu hada da addu'a mu ce Allah ya tsare. Jama'a masu bibiyan mu sai dai mu ta roƙon ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku mun gode.